ha musu gare ka. Ashe da rai ne ke son ki jaruma ba da zuciyata ba. Wata kan kai gare ka kai da rema kake son ta wata zuciya ta ba da zuciyar ka ba ko da musulta mana ita kake son ta. Zuma a baki dadi kar. Mun ji ka musulta mana yanzu akan ta bai za ka iya yi kai. Akan ki ne za na tura wahalar zuwa garin nisa. Ba garin nisa ba ka tafi daga nan zuwa Kwatana ma ina ruwa na. Kaga ya zalimi ko ya ne. Sona amana ne. A dakata ba da ke nake ba ni daga Rizali nake. Dan ne kika bari ni zaki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan rike ki. Au, Rizali kai ma ka biya mata? To shi. Idan yayi fushi ta kararrashe. To Rizali ka ji, wai idan ta yi fushi ka zo ka rarrashe ta. Ka rarrashe ta mu gani. Ka kama ɓata rai ba za ka yi magana ba ko? Shikenan ta ji ta.